ga sababbin mawaƙa masu tashi a wannan zamani, watan Isa Ayagi da kuma Auta MG. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin sabon wannan bidiyo. Shin tsakanin mawaƙan nan guda biyu, Auta MG, Isa Ayagi, wanne ne ya iya waƙa kuma wanne ne ya iya waƙa soyayya? Idan muku manta ba, Isa Ayagi kusan ma dai ba yanzu ma za mu ce muku ya tashi ba, saboda Isa Ayagi ya daɗe yana waƙa. Ba tun yau ba, Isa Ayagi yana ta waƙar shi, kuma yana da ɗimbin masoya yadda mutane ba sa tsammani. Kuma lungu da saƙo an sassani yadda ya kamata. Kama bara mu yi muku kuma ɓangaren Auta MG. Shi Auta MG gaskiya sabon mawaƙi ne, kuma sabon mawaƙi ne wanda shigo cikin waƙa a sa'a. Allah ya taimake a ɓangaren waƙa, ga iya waƙa, ya iya salon soyayya. To dan uwa, ni dai gaskiya ra'ayina shine Auta MG. Kai ma dan uwa zaka iya faɗar ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, zaka iya danna mana, zaka iya yi mana comment ka faɗa mana ra'ayinka a cikin wannan mawaƙa guda biyu, domin kowa ra'ayin yake faɗi. Saboda duk mawaƙa ne, ba za ka ce dai baka son ko ba ka ce dai baka son ɗaya daga ciki ba, amma dai akwai gwaninka wanda ka fi yin waƙoƙin sosai. Ni dai na gwanin shine Auta MG, shine gwanina. Kai ma dan uwa sai ka rubuta mana gwaninka a comment. To dan uwa, idan yau ne farkon shigowar ka wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka taimaka ka danna mana alamar liking, domin haka shine yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku irin wannan bidiyoyi sosai.